abin da muka ba waɗannan jahilan sai in mun haɗa kai duk motar da ta wuce kowane su da hana su wucewa kawai abin da ya kamata a yi kenan. Ina za ka je dan kai shanu koma gida dan ubanka koma shege mai mutaccen zuciya a kori shege mai mutaccen zuciya ya dan kowa ke ina da koma gida dan ubanka shege mai mutaccen zuciya. To in mun fara haka to yanzu za su daina kuma abincin zai wadata a nan za mu samu abincin mu kawai haka haka shikenan. Kowace jiha arewa abin da ya kamata a yi kenan hana su tafiya in aka hana su to shikenan. Yawa ai muna da kasuwanni ka kai kasuwannin mu mana kai muna da kasuwanni je ka can ka sayar a hana kai musu mu samu takunkumi da ƙarfi da yaji yawa su ci mai ɗin wannan man yamurai da shin kunya ɓangaren su ma akwai mai na jadata da suke da mai wannan yan iska kawai ba su da ƙasa ba su da mai ba su da komai sai sun ci ganye muka samu takunkumi ganye sai sun ci ganye itace a jeji ba su da komai ƙasan gini ma ta gagare su shine mai wannan shine dai zai maka barazana ku kashe mutane mu ba gaida ba dalili mu kai muku wake ku kashe ku kona motar mu kai muku doya ku kashe ku kona motar mu kai muku shanu mu kai muku awaki mu kai muku tumaki ku kashe. Yanzu da ci aka turo mini wani direba sun kashe sun jefa shi gashi a bakin hanya sun kashe sun jefar da shi direban trailer da shi da yaransa kuma ya tafi a banza kenan kullum haka suke amma muna zaune da su lafiya ko to za a yi a ware a za a yi a ware a wannan gaskiyar magana za a yi a ware ba za mu yadda da wannan ba. Kuma su munafukan inyamuran na nan suna ce musu can su bari duk bakin su daya suna bakin ɗinsu in ga ya fito a fili ya ga baka ba bakin ƙarya yake abin da yanan suke da yawunsu suke Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko ka san abin kunya ne a matsayinka na musulmi baka iya hada bakaken alkur'ani ba baka iya karantawa ba yaren alkur'ani yaren annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To albishirinka makarantar Sabilur Rashad online islamiyya wanda ta shahara wajen karantaswa ta manhajan WhatsApp tana ci gaba da ɗiban ɗalibai daga ko'ina a faɗin duniya. Ɓangarorin da wannan makaranta mai tarin albarka ke karantaswa sun haɗa da ɓangaren koyon baƙaƙen alkur'ani, ɓangare na biyu koyon alkur'ani mai girma, ɓangare na uku koyon hadisai daga annabi sallallahu alaihi wa sallam, ɓangare na hudu koyon ilimin fiqhu, ɓangare na biyar akwai ilimin lugha wato koyon larabci, bangare na shida akwai tauhidi domin samun daman kadaita Allah subhanahu wataala cikin dukkanin haƙoƙinsa. Ga dukkanin waɗanda suke buƙatar shiga cikin wannan makaranta mai tarin albarka ga nambobi a ƙasa domin ƙarin bayanin ƙa'idodin wannan makaranta sai ku tuntuɓi waɗannan nambobi a duk inda kuke a faɗin duniya. Da ilimi ake samun nasara duniya da lahira.